قولوا لا إله إلا الله وقولوا ذاك بالجهر. Music production. It's Kawa Piano. Wanda abin da zan yi fahari ayyuhan nasu ku fahimta, ko ina ni wanda abin gani ko na ji ko na nazarta, gashi kullum burin zuciya dai ga makana ta zurta. Kai tunani in baka tuno annabi san baka da tsafta, hankali in bai gane ma'aiki ina yake sai mu nazarta. Yanzu wayewar ka kawai ka kama siradi garka wahalta, wabtago ilai wasilata haka rabbul arshi ya furta. Rabbuka shaida ni ina kaunar shehu tijjani mai tsafta, shehu barama gabare ma wallahi suna azurta. Na ji ziyarar shehu harajini zuciyata nan ta yi tsafta, sai da na je nan bar sai na gane alaka so na rabauta. Rabba kara sitirta ni ka karan kusanci kar na shagalta, rabba kai salati adadin kusancin ka da al'amini, rabba kai salati adadin bayyanar nuril insani, rabba kai salatin annabi ga annabin ka imamul kauni, rabba kara aminci ka da dabin sadaukin ka ta aini. La ilaha illallah Fadima afuwar kikimin ya umma, ke kike mun komai na sani ko baji a jiki din bama. Kara yarda gun duka ali masu girma sama da girma, har sahabu mazajen fama ba kamar mu bane ko a girma. Shehu Tijjani daga Fadima sirrikan hasanai kurrama, shehu barhama ba ni sirrikan nan da ya baka na kama. Shehu na gibiri maka bani dai shehu na harazu muka yi ma, bolaya ya abul hasanai yardar ka ni kawai na ka nema. Yan gida a shige shi ta ofa bani barka gwani mai girma, wai ina zan barka sai di Ibrahim yarba ni kaima, sai di Bashiru abul fatayin da ke zariya a jikina. Duka inda na je kai ne tajalli a kwata ina bana kirwa. Sallama gunta ta mabudin halittar Allah duka, shugaba a gurin Allahu kai ne kai mai bauta duka. Sallama ga mabudin zahidin baɗinin kai ne kai haka, sallama gunka ta kamata da izinin ka na yi ko haka. Sallamar Allah gun Abdullah wahidin adin kuma duka, sallama ne ba kai ba har ma makaki ya so haka. Waya kai Allah kaunar ka koma baka ce ba yayi maka. La ilaha illallah kai take wa kirari ko aka. Ai gishirin zama na duniya fa bolo la ilaha illallah, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. ليس شيء عند الله مثل الملازي باب الله، لا تفكر أن محمود أنت البشر هو ذات الله. كيف يكون نور الله كالبشر إنا لله. أعوذ بالله أستغفر الله واحد أحد الله، لا إله إلا الله لا إله
ɗaha ya ɗauke ƙafa yake jefa tashi ai gwarzo ne, bai tunanin kowa banda haɗi kuma ba kamar sa ku gane, don kawai Allah ya yi mu domin rasulillahi Allah. Kai ta yawai zan faɗa ainihin rahamatu rabbani ikhwani, ko sani bai sai shi ba annabawa da dukkanin manzanni, gashi an kuma ba mu sufa da sunai shi duk da hakan ba sani, shi kadai ke rarraba komai kullu shay'in minhu ilayhi. La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Shi mutum amma fa nabiyu haske yake, ku tashi ku farka, mai tunanin annabi kalbashar da sauran ka kasa ka taka, duk ilimin ka faɗar Mahamudu shi ne cinyewar ka ko aka, in ka zo wa'azi zallar ma'aiki muke so mu ji wallahi. Wanda ya taka leda ya rage tafiya in sama zai leka, masu yi sun yi sun kasa ashe lamarin ya zarce haka, in ka sauko ko kwaran gidan annabi ya fi ka haka, bare da zo takalmi ya wuce annabawan ma ai duka. La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Kai kawai wani zancen ba a bakin Aminu yake ba ku gane, na riga na kwale da giyar ragu ba birki a kanne, kar ku gane abin da nake nufi ko ji ku tsaya don ba ku gane, lamarin san ba wani hankali imani ne ya yi zaune. Da taguwa rabu ya ce to ka tsaya dai, ba fa kai jifan ma bani ne na yau jifan kuma ni dai, gashi san ba a yi masa kishiya wanga batun imani ne dai, ba ruwa na Allah ne ya ce da annabi rabu kuma Allah. Mana guziri ba iyaka bai karewa, ko da numfashi ko babu shi zan yi bege babu tsayawa, ai mafarkin ya zama gaskiya ko taya ni mu yorerawa, baituka sai kara zuwa suke yi suna ta dada cakudewa. Wani ya zo so yake a sa shiga wani can da tagumansa, kowa yana so a yi begen masoyi shi ma ya zamo da rabansa, ga shiga huwa sai sauti yake ta bugawa babu ruwansa, inda yabo ne ka zo da shi dole sai ya yi daɗi Allah. Kara tsira matalubi sirril mudal sama aini muradi, sanya alai wa ashabihi mujahidu na zawil irshadi, sati kwanzance maula ya shehu tijani khatimu fardu, warida an shehu husaini huwali malazi kullu muradi.